Tare da Hausa Guy za ku ji cewa ƙungiyar mata 'yan feleke da rawan kai za su gudanar da taron su na wannan shekara a Abuja. A taron nasu bana dai 'yan matan Zaria za a naɗa wa kallabin rawan kai, yayin da 'yan matan Lakwaja za su tafi gida da shaidar jan aji. Hausa na ci gaba da ɗaukaka da yaɗuwa a duniya, duk da cewa mafi yawan irin mu masu magana da yaren Ingausa kawai muke suburbuɗawa a wannan zamani. A wani mataki Hausan take cikin duniya? Ga wannan rahoton. Ya kamata ku jinjina min. Wani bincike ya nuna Hausa ita ce ta tara a cikin yaruka fiye da 7,000 a duniya. A Afirka kuma Hausa ta fi kowace yare yawan masu magana da ita. Sai dai a lokacin da wasu yarukan ke ganin gata na magana da su a hukumance a wasu ƙasashe na Afirka, kawo yanzu babu ko ƙaramar hukuma guda da take amfani da yaren Hausa a gwamnatance. Al'ummomin duniya na ta ci gaba da alfahari da bunƙasa harshen su a shafukan sada zumunta, amma da yawan Hausawa ko a ƙasar Hausa shishigi ya sa da wuya ka iya gane wani Bahaushen a magana, kada ma Zamfarawa su ji. Akwai yaran Hausawan da basu ma iya magana da Hausar ba, bare ka tambaye su ma'anar makuba, tarauni, riga 'yar shara ko aska biyu. Ko a abinci akwai manya masu ƙaryan su Hausawa ne, musamman ma a garin Abuja, amma basu san menene gauda da kwaɗon dankali ba. Ko akwai wanda ya san dalilin ECOWAS na kin amfani da yarukan Afirka a maimakon na mulkin mallaka? Ina aka kwana akan fassarar kimiyya da fasaha zuwa Hausa da Jami'ar Bayero na Kano take yi? Mata sun yi daraja a garin Kafancan na jihar Kaduna. Kotu dai yanzu ta haramta zagin mata a garin. A yanzu kuma duk namijin da aka samu da zagin mata, alkali na iya ɗaure shi gidan yari har igiya ta rara. Kayan aro dai aka ce ba sa rufe katara. Karin maganar namu na yau kenan, bari kuma Hausa Guy da jami'an nawa na ɓoye mu sha kofi da cakulet.